kike nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kike nufi ne me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kake nufi ne me kike nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kike nufi ne shi lamari na duniya a gaskiya yana da ban mamaki ina daɗe a sinki na yi tattali saboda in aure ki ina yaba da halin kishi ya sani nake ta saurara ki idan muni na dosa na shigo ni kafin na kawo ɗaki ni sai na iske sako an gayyace ni na je bikin aure ki a yanzu wa abota ni da ke tun da kin na aure a duniya me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kake nufi ne ya za a yi barewa zai gudu sannan ta bar 'ya'yanta tunawa masoya duk mai ƙaunar uwa ya so 'ya'yanta sakon da mun ka ɓoye na zuciya gashi yanzu ai mun furta lokacin da rana za ta faɗi taho mu je mu tarota mun ɓoye so da ƙauna a zuciya mu mun tsaya tayayya gashi zana barka sanya aure a rayuwa ya zana iya me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kake nufi ne ina zaton a zuciyar kin fahimci ina cikin ƙaunar ki ashe yake a ranki san ba na cikin kalar ra'ayinki kin zagaya a duniya hakin ka samu mijin da zai aure ki ni ina jiran ki yau da gobe ina shirin aure ki ina fashe da kuka saboda an ce ana bikin aure ki ina ma mutuwa za ta ɗauki raina a duniya me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kake nufi ne me kike nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kike nufi ne na kasa bayyana maka so da ƙauna ni na saya tayayya ni da zuciyata wai dan kare da na bayyana na ji kunya a ce muna abotar mani da kai na kawo batun soyayya a raina na ji tsoro kar abota ta mutu dan ta baya ashe kai ma a zuciyar ka ka daɗe kana da kwan soyayya kamar yadda nake yi gashi ni yanzu zan yi aure wayoyi me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kake nufi ne farin cikin ki ya zan farin ciki na abin da ban mamaki a ce ni na rasa ki a zuciya ya zan yi har na ji sauki yawan idan ki ya sani tanadi saboda in aure ki na yaba da kinki har ki ce dan shi nake gaunar ki mun zama da lafiya da ni da ke mun yi abotar kiki a yanzu ba abota ni da ke tun da kin yi aure a duniya me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kake nufi ne nisan zama na lafiya dole ya yi wa mahaifiyarsa biyayya ballantana mahaifi duk umarninsu ba batun jayayya ai su ne sun ka samun miji na aure ko mai faso suka shirya umarninsu nake bi ni da su kaga ba batun jayayya ido yana ta koka saboda na yi rashin ka ne wajen ya ni ba na yin abota na wani ka har anan na da duniya me kike nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kike nufi ne me kake nufi ne mai abota take nufi ne yaudarar mutane babu kyau me kike nufi ne